Yes, kuna tare da Jiboy Gwagi tare da BMG mai waka a gefe ga Umar KS mai waka. Yeah, let's go there. Za mu ba su kala, mu ba su kala. Jama'a assalamu alaikum, ni ne dai Jiboy mai waka. Ga BMG ga Umar dukkaninku mu ne muku barka. Gayu ku fito fa ku gan mu shigar da muka yi mu kan mun haska. Mun zo fa da sabon sauti in kuka ji shi sai kun taka. Yan mata zo mana baby ya labari ba ni in shaka. Na zo ni kawai zan gifta sai ni gano fuskar ta haska. Ke ni fa ba zan boye ba, san ki a zuciye muni saka. Dube ni da kyau dai baby ko a cikin gayin na haska. Ni ne Jiboy mai waka gun wanka ba mai muni suka. Kun ga abin sha'anin Allah ne, rayuwar mu duk da haska. Kai ni ma Umar na Smela ai tafiyar dukkan mu guda ce. Fatan da muke ya Allah a rayuwa sanya mu dace. Kai makiya ne ku ta yi hasada taki ce. Gashi a yanzu mu ne ke yi in ka ja haushi to ka makance. Gishirin da kuka yi ya rushe akan mu tabbas ya lalace. Yan mata ku yi sama ku yi kasa ku kara juyawa dai zance. Tafiya ta sai kwada ku ne yan mata ni da ku zan yi zance. Gayu kuma ban bar ku falantana ma ce na mance. Masoyan mu mun gode dan sai da ku ne za mu yi zarce. Ga Jiboy Gwagi a gefe na ga BMG zai zance. We are the best BMG waka, ina kiran ku zo ku taka. Masu musu karku yi musawa yau a kushi zai ingizi tasa. Za ku ga yadda ake karkewa wai katako zai guji kusa. Garin mu Kano da Gurasa tun da na je Bauchi na ga masa. Su masu kushe mu a baya yanzu suke ce mana yassa. In kun kira mu da rabas ba wani ƙarya dole mu amsa. Muke da raba har in ta gade kuma mu yi muku salo na makosa. Yan mata haba ya kiji ke ki ban zama dan illasa. Kaunar ki ta ratsa zuciya har da jijiya duk dai rasa. Celebrity BMG ne ga Jiboy ga Umar AS.